Oga gashi da mun kawo masu. To da kyau. A'a, ke kamar kin taba zuwa nan ko? Na taba zuwa. Kai kanan yalo, gidanku na ce. Kun saniwa, kun fi kowa sanin bana maimaita yan mata. Wanga kastin wa ya sunan ki yan mata? Sunana Tapioca. To da kyau. Yanayin ku ya nuna ku yan jarida ne ba? Ko yan sanda ne? Idan yan sanda ne yanzu za mu ji ƙarar fashe-fashen. Ka shiga komar 'yan sanda ko akwai wata barazana? Wallahi kan ta ƙare mai kai, me yasa ka kai farmaki ofishin jakadancin India? Sannan ku, me yasa kuka faso min cikin nan? Ƙararrawar kofa ba ta aiki ne ko kuma kun ce yan buɗe na ki buɗe? Baka san cewa hakan babban laifi ne? Haka na da bakin cewa an maka laifi, sai in koma shi ka yanzu nan. To ina takardar izini. Sunana Yalo kuma mun gore sosai wallah. A ran na mana subscribe kuma a ran na ƙarara.